Mr. B Hustler. DJ Ebine. And the tones the big lord. Ana dance na beat na ce mata how far Mega. I would like make you stay and tell me how far to. Manya masu gari. Alhamdulillah kuma a gina. Har da manyan baki. Lafiya kalau ya. Kwana biya sama ma. Alhamdulillah. Kwana biyu. Alhamdulillah. Kaga muna jira zamu shigo abubuwa. Wallahi na ji shi. Ya school. Mana na da aiki. Lafiya kalau. Kwana biyu. Alhamdulillah. Ya kike ya jin daɗi. Lafiya kalau. Abubuwa. A garin. Anti, Jummala ina abinci na. Abinci na nan a kicin mana. Wani kitchen? Okay. Yana to. Yare. Ya ji a ƙarfi wallahi alhamdulillah. A cikin wannan kula ko? Eh. To ba komai a ciki. Duba ki gani. Da ke abinci sai ke walakanta ni sannan ki bani abinci. To duba a tukunya ba za akwai a tukunya. Ga tukunya can baba na lasa. Ban wallahi shiru. In yi shiru ki cutar. Duk ina rona da wayanga. Tunda babu mai iya bani ko sisi in karya. Baba! Na san